social media wannan na yayi abin nan sai ice kai yanzu kawai ka daga kanka kafin ka dawo na zo da ke wannan shine asalin social media waɗanda za su zo maka da labari kamar inda ciya mai faɗa ice ga wata zakakura fasihiya rana ɗaya kawai ta yi wani abu kawai ta rufe amma heta da samun jari mu ne muku fatan alhairi abinda liman ba zai iya yi ba ga ɗan social media ta mura ya fi wani ya fi musamman ya fi mu ko ke da ko karke da ko kabi ko karke saboda haka a wai sarkarni lokacin da Umar ya hango shi sai ije dama ya nan da jikinsa gaba ɗaya na dan uwansa ne dan mazaɓarsu ne ƙwarai kuwa dan tudun bayero ya gane cewar dan mazaɓar dan cikin garin tambura dan uwansa ne kuma duk alherin da ya zo nasu ne saboda haka kokarin da muke yi mu nuna wa matasa cewar duk wani abu da ake rubuce-rubuce a social media na cin mutunci da cin mata ciki kuma bai ba to idan aka duba iya gwagwadon darajarsa iya gwagwadon yadda alkali zai yanke kudin da za ka biya shi na damage shine kudin diyar bata suna don haka dole wa'inda dokoki na ƙasa da kuma dokoki na addinin musulunci suka bayyana yadda dan adam zai tafi yadda rayuwarsa haka ta gada tudun bayar ga abin da suke so a ciki duk wanda kaiwa mazaɓar tambura kaiwa ina gani idan muka yi haka zai zama da cewar muna da manufa kuma ba za a dinga yi ana tafiya ana barin mazaɓanmu a baya ba sai abin da muka tsinci kanmu a kai sa'annan ƙungiyar za ta taimaka wajen ko aiki aka zo yi muku kuka ga kwata-kwata aikin dan kwangilar bai cancanta a ce wannan abin da yake shi ya kamata ba ku haɗe kai babu maganar jami'a kamar da muka zo nan a ina wannan